say I'm done, my back. Allah yasa
yana faɗi shi ci su aikata abin da yake so ya gaya musu yadda su kira jaridu ne an buga har ya kai mace su diplomas ko su so su shiga har inda muka ke yau ni kwana da kina sa kuna ayi bandida na kai da ni haka sa ko ko lalace inda ya kai ya bari to Allah ya kawo ni mazi kowa har ranar da ni ma za ku sa a kai na Jallo Khalipha Jallo kuna ji ne na fai kaga ayan gare ya takin kakannin sa dan jallo takin kakannin sa kenan dan jallo Allahu akbar sani wannan ni da Allah ya sa rana yayi gobe ko wannan na da kyau su fara arin gawa ana niwa kawar da shi ne aje a ada nashi saboda hankali ya gwada alkaida ko nawa bisa nawa tsarin tafiya yanzu ko lura hatta sallar jama'a na bar bayarwa ina zan bayar ne wasu kuma su yasa hakki ne limamin unguwa da shi ke tafiyar da lambar musu da kuma shi zai musalla fa'ida ta mishan yawo ko a da wani adili ga jeje ban da aure ko mun shi ta nemo di mamun unguwa amma yana da kyau saboda yanayi na in mun ci gaba da yin haka yani kowane gawa ba shi sallah kuma musu wanda yake kan wanda ce a ku yi magana ba dan adam bai wancewa tarihi bai kalla to ya dan ba ne wanda yake da wani kuma albarkan baba da wani ban da wani ko ba na baba ko da zama da baba in ma na wani kuma saboda baba na zama na ku ko ku da baba shi sa da kashin tsawon da yau salatul ya yi wasiya mai sunna ne ce a amma na dokinta na ibi gari ko limami gari ne maka sallah madaina na alawa ya ta ya faru da dama yasa sun ba ni dama ni shi sallah na karbi sallah yasa tun da yanzu zabe ya saura ina hannu na ne ai suna kare shi na wani al-tawakkul ai da ta wale rasu sun kai ka sa ba da jina ka ba da sallah mun gode shi yana kama tunasar da mu zace kan bana hudiyo a mazabin mu baliki kammala hudu ne a gane wannan shi za mu ci gaba da aiki na bisu da wannan a shaka Ahmed abin sanyi wajen na wata al'amuwa a dawo ko Allah ka ci gina ko kata sallahu sirahu Allahu akbar الله أكبر الله أكبر